zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Da baiti na yau na zo tasha mai alfarma, tasha mai faɗakarwa ga dukkan al'umma. Ta zamto zakaran gwajin dafi tana da kima, Arewa 24 akwai tashar a gidan kowa. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Gida Arewa 24 yau ta mamaye, ta kewaye Najeriya, 'yan ƙetare suna biye. Da ka kunno tibin ka kama tashar kai tsaye, suna tare da ku a koda yaushe ko ana ruwa. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa 24 yau ta zamanto lamba ɗaya, tana faɗakarwa tashar lallai tana da juriya, tana ilmantarwa nishaɗi sai godiya. Tashar al'umma Arewa ba su da wata damuwa. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Farar aniyala ya zinariyar tasha kike, gamji ana da sassaka sai sabbin toho kike. Da an kira Arewa 24 ba wata banda ke, ba kya yaɗa abin da bai da kyau kin zamna kowa. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Kai na ce Arewa 24 kawai, ƙasa ana ganin ku kun zarce ƙasa bakwai. Resolution yau an ka ba ku aiki mai kyau, kunai tashar ku a yau ta faɗaɗa dan kuna da baiwa. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Tasha jajirtacciya wajen yin duka ayyuka, tasha ce wacce burinta ta toshe ramuka. Tana yin aikin kware ta kera tashoshi duka, Arewa 24 ya kuka zamnan ba ɗaya. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Ku taka rawa yau na ce domin wakar babba ce, wakar Arewa 24 da kunji ta ku haddace. 'Yan yara manya gami da tsofaffi da ku nake, ku yo juyi dan Arewa ta zama na kainuwa. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa 24 tasha guda ɗaya ce mun sani, ba ta yaɗa abun da bai kamata ba ku kun sani. Ita kaɗai ce kaf a duniya, ita ce ta mini tashar ta ga hurta ko ina ita ta mamaye. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Akwai ta a cikin wayar kasa fa za ka yi, ka shiga Google Play Store downloading din sai ka yi. Arewa 24 on demand saukewa ka yi, sai ka shige ciki ka kama aiki yau mun sani. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Shugaba na Arewa yau na gaishe ka da ayyuka, na gaishe da ma'aikatan tashar na yau baituka. Yau ni na zo gare ku dan Innah ne dai mai waka, a Gombe ni nake Arewa 24 ta wuce. zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa 24 ta zaga gidan kowa, tasha ce wacce ba kamar ta a duk duniya. Arewa